Za a yi yarinyar nan ke ta fito yin. Mun jira wani yarinya bari su gan jayin aikin nan ɗinta. Ya ne? Idan su matan daren aura ne fa. A to mai gida kai kuwa. Kai. Kai kuma ke. Zan gaya maku gudu wa ke. Kai. Ina ma magana ka. Kana mu rangwada. Kana ma magana kana wani rangwada. Shiga gidan nan ka ce Hauwa ta zo. Kai sauri ka je ka kira mana yarin ya ne? Wannan dan nawo faɗan lawa hali. Ka bari kawai baya da wahala da ka kare in gaya ma in dai ka ci gaba da wannan hidima. Assalamu alaikum, wai Hauwa ta zo. Tana zuwa. Tana zuwa. Ce ka bar nan. Allah wa. Manzon tabaraka Allah ya isa.